A'a, kaga sai ka kunce wannan ka. Zo. Da zan yi bawali. Ba wani bawali, kana fa ko dai. Ba wani bawali, ai na ga da abin da kake yi. Kuma da Allah da wani ne ya zo yi gan kana wannan laɓe-laɓe din. Da tuni an ma jina-jina. An mana jina-jina. Kafara an ma jina-jina. Amma ai duk tafiyar duk kai ma din ai duk tafiyar ɗaya. Amma wannan sana'ar banza ce. Kai ma sana'ar ba ka yi. Wasa ido. Kai. Tunda na kama ka ba. Tunda na kama ka ba. Ta ce na yi min mara kunya. Amma ban. Ba ka da mutunci. Alƙur'an ba ka da mutunci. Lalle yau kai. Ni kada kawai ke ji ko? Tururuwa ranar banza ma ta ji dobalanta na ranar gari. Wata ran ta ji da ba za ta iya tafiya ba. A banza ma ne kai ni ba wallahi ne hiru cutar kaina nake. To. Ni dai ka taba ko? Na taɓa banza. Kai daidai Allah ba ka sa'a. Ni dai ka taba. Na narke ka. Shi ke na man sha. Ka dai taba ni ko? Na buge bugu za ka ce ba na taba ka ba. Taba haka ne. Ni haka na yi. Kai daidai. Ras. Kai daidai a cikin har. Ka san shi taba dai haka ne. Ni kuma haka na yi na yi. Ni ko ganin lauhi ba hana ni tankaɗe. Ai ko mai hankali yake ganin dingishin kwado. Duk ranar in basira ta ƙure kare ko sai bar hawi kama tunkuyi. Da kyau. Na buga. Na buga zan fa wuce. Ne a gwara ka wuce. Zan wuce. Kuri da wuce na.